Amini AY shine zai busa wannan wasa. Shi Amini AY din nan a cikin masu busa dambe a nan jihar Kano. Ko kuma mu ce a ƙasa ma baki daya. An masa shaida alƙalin wasa ne wanda ba ruwansa da side. Har yau ba a samu wani bangare da yake so a cikin wannan wasa ba. Alƙalin wasa ne wanda ake cewa gaskiya da gaskiya baya febo. Shi wannan alƙalin wasa baya yin febo. Baya taimakon kowa a wasa. Shi ne ya busa wannan wasa. Muna iya cewa da alama wasan gashi nan daga takawa ma an fara duka tsakanin Ramadan Garban na bangaren Jamus shine mai beza blue tare da hulayin ta kauraye shi ma yar magen na bangaren kudu ya sa jar beza ayya Ramadan din yayi war yar magen wani duka da alama dai damban ba zai dade ba nace da alama wannan damban ba zai dade ba kai ayya ya ma buge shi ya ma buge shi mai yato ya buge shi muna iya cewa Ramadan din ya kusa buge shi amma la ilaha illallah dabban ya canza dabban ya canza ana bala'i la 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi dukkan yan kallo daga bangaren kudu sun tashi tsaye zama ya gagara a cikin wannan gida zama ya gagara a cikin wannan gida la ilaha illallah wannan dambe dabban ya kazanta tsakanin Ramadan Garban da cidar yar magen kai wallahi ana bugun dambe hai masu kallon mu an dade ba idan ba irin wannan ba wallahi kowa ya ji kowa kai wannan gida yayi tikar kwari wannan gidan dambe yayi tikar kwari iya kallon ka masu kallo dan adam ne babu gurin da za su zauna duk da cewa an dakatar da shiga wannan gida muna iya cewa a Najeriya tunda ake
ba a taba yin cika a gidan Dembe irin wannan cikar da aka yi ba. An samu tarihi a wannan karo, a wasan dambar gargajiya, a wannan kasa. Ramadan din ya sake bin yar majen yana duka, wallahi damban nasu. Kai wannan abu ba daɗi. Yau da yar majen da cikin Ramadan ana wani irin dambe, damba mai ban tsoro. Ayya, Ramadan din ya rufe yar majen da duka, ya rufe yaran da duka. Kai wannan damba ban ga alamar zai iya kawo wani lokaci ba. Za a yi shi ne a gaba da wuri wannan dambe a gani. Ramadan din yana ci gaba da naushi, shi ma yar majen yana nashi ya kokari a wannan dambe. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa da kai. A duba yadda ‘yan kallo suke murna. An dawo turmi na biyu tsakanin Ramadan Garban da shi da yar mage. Wanda ya samu na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan ɗaya, wanda ya zo na biyu yana da kuɗi naira 500,000, wanda ya zo na uku yana da kuɗi naira 250,000, wanda ya zo na huɗu yana da kuɗi naira 150,000, wanda ya zama fair player shi ne autan nan bunza, ina an ba shi kuɗi naira 200,000. La ilaha illallah, ina nan ina magana 200,000. Tuni dai ana neman Aisha ta kare, ba mu san yadda wasan zai kare ba. Yar magen ya saka Ramadan a gaba, yar magen ya saka Ramadan din a gaba. Ana bala'i tsakanin yar magen da Ramadan din, wallahi ya sa shi a gaba Ramadan din. La Ankara suya ya saka jewa, ya saka jewa suya ya saka jewa ko je kuta ha yar mage. La suya wannan dambe, waɗannan yara kowanne suya ya rasa me zai yi. Wallahi duka yaran kowanne ya rasa me zai yi a wannan dambe da ake tsakanin Ramadan Garba na ɓangaren Jamus da shi da yar mage na ɓangaren Kudu. Tuni dai sun yi minti ɗaya da rabi, kowa ya riga ya ji kowa. Lallai wannan dambe ne wanda ya tara jama'a irin wanda ba a tunani. Kai muna iya cewa cewa an dawo nan damba kusan shi ne turmi na ƙarshe kamar yadda aka faɗa. Shugabanni na wannan wasa sun ce bayan wannan turmi to za a tashi ne a sake sanya wata rana kuma wadda za a yi wannan wasa, in har yanzu wannan wasa bai kaya ba. Ga shi nan dai tsakanin yar magen da shi da Ramadan har yanzu babu wanda ya naushi. Har yanzu ba wanda ya naushi bayan artabun da suka yi dai a baya. Kowanne a cikinsu za mu iya cewa ya shiga taitayinsa kenan, saboda an rasa wanda zai naushi a tsakaninsu har yanzu. Amma dai a karon farko
lalle ka sun yi dambe sun ciwu ragarga jujuna za mu iya cewa amma dai yanzu har yanzu ba wanda ya naushi aƙalla minti ɗaya kenan na dambe babu wanda ya naushi a cikinsu tsakanin ramadan ɗin da shirya yar magiyar ramadan ɗin ya yi wani yunkuri amma yar magiyar ya tare yunkurin nasa kowa ya riƙe kowa to ga shi nan dai alƙalin wasan ya busa Aminu AY alƙalin wasa wanda bai yi wasan dambe ba amma yana neman ya buwaye alƙalin wasan da suka yi dambe yadda yake busa ta kai yanzu wasa mafi hatsari irin wannan babu wani alƙalin wasa da zai busa shi sai Aminu AY lallai Aminu AY yana ƙoƙari ana yaba wannan ƙoƙari na shi an yi minti biyu na dambe amma har yanzu babu wanda ya sake laushi kowa yar magen ya tare shi ma ramadan ɗin ya tare gidansa gabaɗayansa an rasa wanda zai naushi a wannan dambe dambe ne wanda an yi shi cikin minti uku da ya wuce a baya minti uku da farko da minti uku da biyu aka yi damben amma har zuwa yanzu dai sakanni kaɗan suka rage babu wanda ya naushi cikinsu to gashi nan dai yar magen yana hari ramadan ya rike masa hannu alƙalin wasa mai gargaɗi kada ya sake rike hannu magoya bayan yar magen ne daga ɓangaren kudu suke wani tafi na ƙara masa ƙwarin gwiwa za mu iya cewa suna fata ya kawo musu wannan wasa amma ramadan garban ya ce ina ya tare ya hana wannan abu ayya an sake wani yunkuri la ilaha illallah alƙalin wasa ya busa wannan wasa da alama an ce aje a yi sallah